Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Baban soyayya, baban soyayya, ga baban soyayya. Baban soyayya, bawan mata, ga baban soyayya. Mai san mata, kun gani na shirya na ɗau wanka na hau hanya, zan je soyayya. Dan Allah ki tsaya, kusan kwana na 7 na kai ina zuwa gurin nan saboda ki. Haba maimuna, haba maimuna, haba maimuna. Jira na ake yi. Minti kaɗan kawai zaki ba. Ok, to ina jin ka. To shikenan ina jin ka. Yawwa, na gode. Wato ba wani abu bane yasa kika ga na zo nan kofar gidan ku. Nake ta jira, nake ta tsayuwa, ba abin da ba a gaya min akan ki ba. Farko dai ni dai suna na Ruwai Balakwai, baban soyayya. Ni masoyinki ne Maimuna. In kina jin ana dan kwai, lakwai, baban soyayya, to ni ne nan. Tiran da aka zo aka so ki a mota. Na ganki to ba zan iya miki magana bane. Na biyu na zo ina so in miki magana, Allah bai nufa ba. Da ke nake kwana, da ke nake tashi. Wani sa'ilan in ina mafarki sai in ji mu alambun su irin koran nan da furanni. Muna da tabbacin cikin ikon Ubangiji. Duk da aikin san ita mace ba ta fin karfin namiji, arziki nufi na Ubangiji. Kin shiga raina matuƙa yadda ya kamata. Kisa a duk sanda nake bacci ina juye-juye a mafarki na, ina shiga shauƙin soyayya, ina yadda nake so. Abun ba a kwatantawa. Maimuna ina ko ina. Kai today you go collect am. You go hear am for your body to no be choice. Ya kake so ai soyayya. Ya yi daidai ai abokina jiki magani. Kai da man tuntuntuni rainin wanda yake ma kenan da ka gaya mana da tuntuntunin man mataki a kansa. Ba ga komi ba ma, rabu da shi mun fasa shiga gidan. Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Dan Allah ki taimake ni da numban ki kawai. Zan kira ki a waya. Wancan me ya same shi? Wala ina ne gidan kuwa wala. Allah ka taimake ni dan da ma. Koyo Maimuna. Baban soyayya,
Baban soyayya. Baban soyayya. Baban soyayya. Easy sir. wallahi gani ne ni ma a zaune ko na ga wasu sun daddake shi ne haka wani ya je a kan shi aka yi shi aka fasa robobi duk ruwa ya cika gidansu kai Allah ya kyauta Baban soyayya.